Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. As usual it's your boy MK Crypto Hub. So akwai wani tax da CAT suka kawo wanda idan ka yi shi za su baka suna bada reward da CAT. So wani lokaci based on lokacin da kai ne, wani lokacin kai sai su baka 400 da wani abu, wani lokaci 500 da wani abu, wani lokaci 90 something. So definitely dai kawai sa'a ne, kawai duk lokacin da suka ga dama amount da suka ga dama suke bayarwa. So abinda za ka yi shi ne za ka yi select, za ka tapping akan avatar naka sannan avatar, okay. Idan ka shigo ciki za ka kalli wajen upgrade card ɗin nan, za ka danna kan upgrade. So idan ka shiga zai kawo ka wannan page ɗin, za ka taɓa kan wani tap to upload cards. So in ka yi choosing tap to upload card zai kai ka kai choosing hotuna. To ana buƙatar hoton kuliya ne, zan ajiye muku hoton a cikin group ɗin. So sai kai selecting hoton, ga hoton da za mu yi selecting. So AI ne zai yi checking da kanshi kuma sai ya rewarding namu. So yanzu AI ɗin yana checking, so kun kalla sun bani card 420. So jiya sun bada 1000 ma na yi. Reward ɗin kawai AI ɗin ne duk yanda ya yi shi yake bada reward ɗin. So zai yiwu a baka kai ka kalla an baka 1000 maybe 500 plus, wani lokaci kuma 90. So based on yanda AI ɗin ya bayar ne. Okay, so haka yanda za ka yi, yau ma za ka yi, gobe za ka yi, so daily ake yi. Assalamu alaikum.